Warning, warning, this video is for educational purpose only. We are not responsible for any illegal activity done by watching this video. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es, como es. Assalamu alaikum yawa barkamu da haka barkamu da dawowa Arewa Cyber Warrior sunana Mr. Robot Nigerian haka amsa insha Allah cikin nan video namu ne zan na maka yace zaka yi din big browser exploitation bi ma'ana big premium step by step akan waya ta Android ba tare da wani error ba using Tamus. Okay guys, so ga different video nan da muka yi game da big ayan yace zaka yake din browser da yace zaka dinga dauka screenshot duk bayan yawan lokuta a prop a waya target na ko computer shi da yace zaka cross site security dinka da wannan big premium din so tool ce mai masifa da yanzu a duniya akin. Okay, so muje ga bidiyon ka, muje ga bidiyon ga channel namu nan ta Arewa Cyber Warriors. Ka taimaka ka tsaya ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar karsanarwa, kana sai muje gaba muje ga bidiyon. Okay guys, so abinda zamu yi yanzu zamu zo mu minimize anan wurin, zan zo mu bude browser na kamar ka, idan na bude browser na kamar ka don searching din Arewa anonymous.blogspot.com. I will give you the link in the description, kar ku manta zan ba muku link na wannan website namu a description na wannan video. Okay, so idan ka zo daga nan wurin, kai yanzu anan wurin zaka zo ka bude wurin search, idan ka zo ka bude wurin search zaka zo ka searching din how to install beef. Okay, how to install beef framework on Android. Okay, how to install beef framework on Android. Don't forget haka ba kai zuwa kai sachin. Okay, kai sai result zai dawo maka da iya wannan posting din shi kadai ga ne ta zaka install beef din akan ka ta Android, zaka bude shi kamar haka. Idan ka bude posting din kamar haka, me ce kuke gani yanzu a nan wurin step by step? Ga yanan dai nayi rubuta guiding din ne da Turanci, so saboda akwai different mutane irin yan India, Turawa da dai sauran dai haka wanda suke zuwa suna mu magana, suna in taimaka ran ka rubuta article din da Turanci a blog dina ta yace koda ba sa jin abin da nake cewa za su iya karanta article shi tell nashi lafiya. Okay, so normal ne dai ga me ce kuke gani, idan ba ka da Tamus zaka iya zuwa ga wurin download din, kai download din Tamus. Idan kuma kai ba ko ne akan beef, ga yanan inda muka rubuta what is beef, zaka iya zuwa ka karanta. Okay, so normal ne guys, ga yanan kuna gani minimum space abinda zaka samu akan wanka 250 MB kacal. Okay, sai abinda kake bukata, kana da bukatan good internet connection. Okay guys, so lafiya lau ne. So yanzu ga yanan kai me ce kuke gani, da farko zaka fara zuwa ka fada kan app update app upgrade din nan. Okay guys, so yanzu zamu zo mu minimize, sai mu dawo cikin Tamus din mu. Yanzu ga mun dawo cikin Tamus din mu, kawai zamu zo na wurin sai mu paste wannan app update app upgrade din. Okay, so kamin ya kammala update da upgrade, sai mu minimize, zamu sake dawo daga na wurin sai mu zo mu kafi command na gaba, ga yana app install git. Okay, zaka zo kafi app install git kamar yace kuke gani yanzu a wurin, zaka zo ka shigo nan wurin, ga yana zaka tara ya kammala, maybe idan bai kammala ba ka jira shi kammala. Okay, so yanzu mun zo mun install din git, yanzu zaka zo ka install din wannan dependency din, ga yana dai su URL leave yaml xy da dai sauransu. Okay, so ga yanan bari mu zo mu check clear. So yanzu bari mu zo mu paste din wannan. Okay, so lafiya lau ne kamar yace kuke gani, shi ma wannan dai zai tafiya yi maka installing. Okay guys, so lafiya lau ne, yanzu a nan wurin ga yanan ya kammala, zai iya tambaye ka y ko s, zaka ba shi y kawai ka wuce. Okay, so zaka zo daga nan wurin kawai, sai ka zo bayan ka yi installing wannan, sai ka zo kai cloning din beep din kanta, ga yanan. To ga command din da zaka yi cloning din, zaka zo ku kafe shi kamar haka. Okay guys, so ga yanan yanzu mun kafa namu. Okay, so normal ne dai, yanzu ga yanan kamar yace kuke gani, yanzu a nan wurin mun kafa namu kamar yace kuke gani, ga yanan beep. Okay, so yanzu mu cloning din shi, ga yanan cloning into beep. Okay, so yanzu ga yanan ya tafi ya fara, kamin ya kammala bari mu minimize, mu zo mu duba command na gaba kuma. Okay, so kamar yace kuke gani, ga command na gaba nan, game install na kogiri. Okay, so wannan zaka ce tafi maka install din na kogiri insha Allah akan wannan dinka, akan Tamus naka. Okay, so lafiya lau ne yanzu. So ga wanda suka riga da suka install din Metasploit ma already akan Tamus nasu, wannan duk ba zai ba su wani wahala ba, ma koda ba su install nasu ba. Okay, amma dai kun yi din kawai yafi. Okay, so yanzu zaka zo ka paste din wannan game install na kogiri. Okay, so ga yanan yanzu kamar yace kuke gani, wannan zai tafi fara maka install din na kogiri, kamin ya kammala zaka zo daga nan ku kafi command na gaba, ga yanan cd beep. Okay, inda zamu yi cd into beep din. Okay, so kamar yace kuke gani, yanzu ga yanan lafiya lau. So ga yanan ya fara, ga yanan yace mana this call take a while, zamu jira shi. Okay, so kamar yace kuke gani, ga ne yanzu ya kammala, zai sai maka game install. So lafiya lau ne, yanzu abin da zaka yi kawai yanzu a nan wurin, so zamu zo mu paste din command din da mu fafo. Okay, cd beep kenan. Yanzu mun shigo cikin beep din da muka kula ne, zaka yi ls ga cikin ta nan, kamar yace kuke gani, zaka dawo daga nan wurin. Bayan ka dawo daga nan wurin, yanzu a nan wurin, so normal ne zaka zo ka fafo wannan command din complete, ga yanan wget yy. So normal ne dai zaka fafe shi kamar haka. Bayan zaka fafe shi, zaka dawo daga nan wurin, sai ka zo kai paste din nashi. So sai ka danna enter. So wannan yana dan daukar lokaci, amma ba sosai ba, kiyar saka lokacin, kun gane. So normal ne dai, ga yanan mun
in abin nan nashi so yanzu zan dan tsaye da okay so normal ne ma dai gari ne ya kammala I'm sorry so yes yana daukar lokaci amma sai kai starting nashi dan ni clone ne sai ne okay so gari ne inda zaka zo kai bash kai ro ne din shi da bash okay to gari nan lafiya low normal kuna gani so gari nan zaka zo daga yawurin sai ka zo kai running din shi bash in still why why okay so wannan ne ke dan daukar lokaci haka amma ba sosai ba to zamu jira sai shi ya kammala so kamin ya kammala zamu dan tsaye da video so za ga dan wasu wurare dai yana baka ero something haka dai amma ba sosai ba so normal ne dai zaka ya daga mishi kafa wannan so lafiya lau ne kawai insha Allah ba wata damuwa bane in dai wa eran ka dai over ba so akwai yan wurare dai zaka ga yana bada ero so normal ne bari mu tsaye da video kamin ya kammala okay so lafiya lau ne yanzu ga ina kokarin kawo website din su kamar haka kawai kai back okay so ga yanka mai sabuje ganin za a naurin ya kammala so normal ne yanzu bari mu za daga naurin su bari mu da daga naurin sai mu dawo cikin browser din mu okay idan muka dawo cikin browser din mu yanzu abin da zamu yi kawai a nan wurin so normal ne yanzu ga yanka mai sabuje gani za kai ronin din wannan abin nan din a nano okay install ga yanan nano install kamar sabuje gani za ka ronin din shi a nano za ka zo ka goggoge wasu abu ga yanka mai sabuje gani you have to go to scroll down and clear the line from check os to check ruby version okay and delete all sudo okay so kamar ta kuje gani yanzu anan wurin lafiya launi so yanzu kawai zamu dawo daga nan wurin idan muka dawo daga nan zamu zo ne ron din wannan command din nano install din okay ga yanan kamar ta kuje gani za ku ga mun yi ron din shi a nano okay so yanzu zamu zo daga nan wurin kawai mu zo mu ce control w okay sai idan muka ce control w so kawai zaka zo kai searching din check okay check os okay ga yanan kamar ta kuje gani yanzu barin kofi wannan kawai ga yanan kawai zaka kai searching din check os idan kai control w zaka iya rubuta shi normal ne ba ka je ka kofa ba ga yanan check OS zaka danna enter okay idan ka danna enter I'm sorry so bai ma sato min inda nake so din ba okay guys so normal ne dai wurin yana da dan sarkakiya ne so da ke kun san Android ne an fi ganin screen din computer so ga dai yanan check OS waye waye dai sauran su okay so bari mu gani dai bari mu gani check bari mu saki abin nan bari mu samu wani makwafa sai mu je mu saki so yafi kai waye kai satin din so ga yanan check ruby version so na san dai ilon nan zai sato mana shi complete check ruby version zaka yi tsawa ka rubuta check ruby version okay zaka yi control w idan ka ga bai sato maka kamar ta maka bada zai idan kai zaka yi pasting okay ga yanan check ruby version zaka danna enter oh god so ai yanzu dai yana ta abin nan bai sato mana inda muke so ba okay so bari mu jarab ayo so okay so ga yanan yana karshe ne gabaki dai ma dai ina ga yanan okay so ga yanan kamar ta kuje gani yanzu a naurin zaka zo daga nan wurin so zaka ga ga yanan check os zaka zo ka goge check os okay bayan ka goge check os kamar ta kuje gani yanzu a nan wurin so normal ne dai ina ganin bayan ka goge check os so yanzu sai check ruby version din nan okay so bari mu zo shi ma mu goge shi okay guys so lafiya lau ne ga yanan check ruby version bari shi ma mu goge shi okay so lafiya lau ne yanzu bari mu gani so yanzu bayan ka goge check ruby version din nan so normal ne zaka bar shi haka sai ka zo ka rubuta check ga yanan kamar ta kuce gani bari mu sa underscore din nan da muka cire okay so ga yanan normal ne dai underscore sai ka zo ka ce check okay ruby sai ka zo ka ce games okay so check ruby games kamar ta kuce gani zaka bar shi haka so kawai dai abin da zaka bari yanzu a nan check ruby game check bundler check install bip okay I'm sorry say install bip say finish okay so abin da zaka bari kenan okay guys so da zaran ka abin nan din wa'annan so yanzu ka sallami nan wurin insha Allah complete so zaka zo daga nan wurin kawai sai ka fara rubuta control w kana searching din sudo so duk inda kaga wani sudo just kawai ka goge shi okay so wannan suna dan yawa zai sa bidiyon sai zan dai stop din bidiyon duk in goggoge sudo din so normal dai all sudo complete ka goge duk inda ga wani sudo okay so normal ne dai duk inda wani sudo yake kawai ga yadda dai yawa mana cewa za ka yi control w sudo okay sai ka danna enter so ga wannan ma dai yanzu mun samu shi so suna dan yawa sudo din duk sai ka na tsaka sa hakuri complete zaka goge su okay sudo okay sai ka danna okay so ga yanan zai ce maka sudo not found idan ka gama goge su anan wurin kuna gani sudo not found ga yanan zai rubuta zai nuno maka kamar haka so anan wurin kawai zaka zo daga nan sai ka zo ka ce control okay zaka zo ka ce control o sai ka danna enter mana kai saving sai ka zo ka ce control x ka fito okay so normal ne da zaran kai wannan so abinda zaka kai yanzu anan zaka yi minimize sai ka dawo cikin browser idan ka dawo cikin browser ga yanan kamar ta kuje gani anan wurin zaka zo kai bash install okay so lafiya lau ne yanzu anan wurin so normal ne yanzu bari yanzu in ce clear okay I'm sorry bari in gyara so clear okay so ls okay I'm sorry ban sa da kyau ba so clear okay ls okay so lafiya lau ne yanzu bari in dawo daga nan wurin sai mu paste din wannan bash install din da muka kafo ga yanan sai mu danna enter okay so kamar ta kuje gani yanzu ana wurin lafiya lau ne kai tsaye wannan zai tsaya tambayin ka y ko n okay so yanzu kawai za mu bashi y idan muka bashi y za mu danna okay so menene kuma wannan me yake ce mana okay
install line port to save check ruby game command not found. Okay so wannan error ban san dai daga ina ya fito ba, amma ina ganin ko dai error ne, so bari mu sake running din shi a nano mu duba wurin nan. Okay, so ga yanan nano install kamar ta fice gani, so zaka dawo da nano install, zaka dawo nan wurin mu sake running shi a nano. So bari mu tafi kasa, ina ganin inda nan muka rubuta ruby games din nan, so kawai zamu cire shi. Okay, so sometime yana tambayar ruby game din ne, so na dauka zai iya bamu error, so ina gade nan wannan din nan da muka abin nan, so shine dai. Okay, so bari mu zo mu goge shi complete. Okay, so ga yanan kamar ta bude gani, check ruby games. Okay, so ka goge shi, wannan wasu ma by default yana zuwa da shi, ko ya zo muku da shi kawai ku goge shi, just ka ku bar shi. Okay, so ga yanan kamar ta kuce gani, check ruby game. Okay, so zaka goge shi kamar haka. Ga yanan ko abin da zaka bari yanzu only 3 din nan, only guda uku nan, check bundle install bib finish shine kawai zaka bari. Sai ka zo nan ka je control x, sai ka bashi y, ma'ana yayi sai ka danna enter. So lafiya lau ne, yanzu bari mu zo mu sake cewa bash install mu gani. So bari mu zo mu sake cewa bash install. Okay, so dan yayi mu danna enter. Okay, so yanzu bari mu bashi y, ma'ana yayi wow. So ga idan kamar ta bude gani, yanzu ya tafi ya fara running. So wannan kai dai shine zai tafi mana installing din bib. Okay, so za ku ga icon din bib nan ya dan fito maka a nan wurin. So normal ne dai, so yanzu zaka jira ci wannan kai tsaye zai tafi zai maka install din duk wasu dependence da wasu requirement ne da zai sauran su. So normal ne, wannan yana daukar long time saboda haka zan dan tsayar da bidiyon kamin ya kammala. Okay, so ga yanan dai ya fara. Okay, zamu jira ce shi, so zan dan tsayar da bidiyon kamin ya kammala. Okay, so successful, za ka ga yanan normal nan yanzu ya kammala installing. So lafiya lau ne, kamar ta kuce gani, ga yanan install complete successfully run /bib to launch bib. Okay, so yanzu kawai abin da zaka yi, zaka zo ka ce /bib ne domin kai launching din bib framework. Okay, so za ku ganin nan abin nan, bari dan yi muku zooming din screen din. Okay, so dan zaka zo ka ce /bib. Okay, idan ka ce /bib kamar ta fito gani, so yanzu zaka danna enter. Okay guys, so lafiya lau ne, ga yanan yanzu mun yi /bib. Okay, so zaka dan jira ce shi, so wanda yanzu insha Allah shine zai tafi mana running din bib. Okay guys, so kamar ta kuce gani a nan wurin, dama na muku wannan ne, so saboda ku abin nan. Okay, so za ku ga nan ya ce muku error default username and password, change the menene config. Okay, so yanzu za mu zo config file. I'm sorry idan baka understanding abin da muke yi, so za ka iya zuwa nan karanta simple article, kun gane. So ga idan dai lomar kuna gani inda za ka zo ka runin din shi a nano, shi kuma wannan ka canza bib din ka username da password. Okay, so yanzu bari mu gani yanzu a nan wurin. Yanzu bari in zo daga nan wurin in yi copy, idan ne copy kamar ta kuce gani, so bari in dawo daga nan wurin inda muke ga yanan nano. Okay, so yanzu bari in dan ce clear saboda abin yayi abin nan. Okay, so bari in zo daga nan wurin in yi abin nan. So zan zo in yi dan enter. Okay, idan dan enter kamar ta kuce gani, za ku ga username da password din nan ya fito in front of you, ga yanan za ka ga ya bayyana a gaban ka. Okay, so normal ne yanzu a nan wurin, ga yanan username ya zo a bib, password bib. So yanzu bari mu zo mu canza username din nan zuwa admin, mu gani. So username za mu canza shi zuwa admin. Okay admin. Okay, so ina ga ya rubutu, so lafiya lau ne. Password kuma za mu zo mu canza shi zuwa daga bib zuwa dai wani abin, bari mu bar shi a fa ni dai bari mu banna, za ka isa ka abin da kake so a nan, amma ni bari mu banna a password. Okay password. Okay, so haka ne ake rubuta ko password. Okay, so lafiya lau ne, username admin password ga yanan na barna. So zaka iya saka duk abin da ranka yake so dai a nan wurin bib din nan, ka zaka iya sa sunan da kake so, ga dai yanan lafiya lau ne. So ni nan nawa normal ne, so kawai zan zo daga nan wurin, sai in zo in ce control x. Okay, so sai in bada y, ma'ana yes, sai in danna enter. Okay, so lafiya lau ne, yanzu bari in ls. So yanzu zan zo in sake cewa /, bari mu gani bib. Okay, so za mu danna enter. Okay, so wanda wannan insha Allah yanzu dai ina fatan in Allah ya dai zai mana running nata lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Okay, so normal ne, wow. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, ga yanan normal kuna gani ya mana running din bib. Okay, so normal ne, ga bib nan yanzu ya mana running nata. So zaka dan iya yin zooming haka, bari mu gani. Okay, so menene wannan, ko bai abin nan bane, bari mu gani. So normal ne, ga yanayin ja yanzu ronin yake yi. So lafiya lau ne dai. Okay, so yanzu na dan za ku gani, so kun san al'amarin andul. So sai dai mu dan yi zooming din shaka, amma bari dan muku zooming babba ka mu gani. So ga bib nan kuna gani, za ku ga ta yi muku ronin successful kaman a android, kaman a computer ya saka saba. Okay, so kamar yace nake gaya muku, ga yanayin dai yanzu lafiya lau ne, kuna gani ga bib nan, za ku ga example nan na hook url ya baka da komi da komi. Okay, ga yanayin hook url waye, so ga yanayin kamar yace kuke gani, ga UI rule menene, so bari mu gani ina GUI, me yake da suna GUI din. Okay, so bari mu gani, ga yanan bari in dubo shi mu gani.
So yanzu na gano URL din so kun san abin da ya cika kanana ka natsi ga yana URL din da zaka zo ka kafa so normal dai kawai ce na computer ke kuna gani zaka zo UI URL din nan ga yana zaka ga ga yana UI URL ga yana zaka zo ka duba nan wurin so sai ka zo ka kafe shi daga nan wurin http din nan okay zaka zo ka kafe shi daga nan wurin http din nan kamar take gani sai ka dawo cikin browser ka idan ka dawo cikin browser ka bace kuje gani za a na wurin so zaka zo kai paste din wannan sai ka danna enter kawai okay wow successful kuna gani yanzu ga login page din na bibi ya kawo maka man da irin yace ka saba ka computer sai mu zo mu saka username admin kamar yace muka ce okay admin so password zamu zo mu saka password okay kamar da yace muka sa dazu din nan a can okay so ga okay nayi error wurin saka password din nan ina gani okay so bari mu gani password okay so lafiya launi bari in yi login yanzu ina gani insha Allah na saka da kyau okay guys so bari mu yi login mu gani okay so ha yanzu error yake ban admin okay so ba san me matsalan ba amma barin gyara ko wurin yi din nan ne da nasa da babban baki so barin maida shi admin okay so barin mu gani okay so kamar yace kuke gani gayi nan direct yanzu mun shigo cikin bip so zaka iya save din password din a can saboda kai ta baka error so inda nasa a ne da babban baki so ko bambancin babban baki da karam baki aka samu ba zai bude ba wow guys successful so everything is possible kamar yace kuke gani bi ma'ana komai da kuke gani na rayuwa mai yuwa ne so kuna gani in ka ga yace muke ronin din bip a computer zaka dauka babu yace za a yi ta Android so gashi kuna gani so normal ne yanzu duk wani tutorial da zamu yi game da bip da duk wani abin da zamu yi na bip so insha Allah lafiya lo successful Android users za ku using da bip din ku ba tare da wata matsala ba ga bip nan yanzu akan wayar Android so successful guys so wannan dai shine yace zaka yi tell din bip browser exploitation bi ma'ana bip framework akan wayarka ta Android without any error ga yanan kamar yace kuke gani so wannan shine so a sha kallo lafiya ku je ku kalli bidiyoyin mu mun yi different video a channel din mu ne yace zaka yi abubuwa dama da wannan bip din to zai ka samu ka je kalla dai so successful le ga yanan lafiya lau so masha Allah guys so duka anan zamu ka karshen wannan video idan kai ba ko ne anan channel mai baraka ka taimaka danna mai alamar subscribing sannan ka danna mai alamar ga sanar da zan ga take jaran dosa video am so na bar ku lafiya Oh, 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 oh